wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Allah ya kara wa Allah ya kara maka ilimi mai amfani. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta wa iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Tambaya na ita ce ni soja ne. Yanzu haka ina course na ruwa. To idan mutun ya shiga ruwan wani lokaci yakan sha ruwan a kuskure. Meye matsayin azumin mu a wannan halin? Akwai fatawa da fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alayh ya bayar a Sharhul Mumti' littafi na 6 namba na 440 zuwa 444 yayi magana akan abubuwan da ke faruwa ga mai azumi a cikin kuskure ba da niyya ba. Irin wannan ya kuma ba da misali na shan ruwa ko kuma kwaro ya shiga cikin ka, ka bude baki kai hamma sai kwaro ya shiga kuma ka je shi har makogoro ya wuce. A magana mafi inganci ya ce azumi bai lalace ba. Ka shiga ruwa kuna training kawai kana iyo a cikin ruwan kawai sai ka ji ruwa a bakinka, kana kokarin fitarwa sai ka ji shi ya shiga makogoron ya wuce, ko ka yi hamba haka sai ka ji kwaro ya shiga ciki, kawai kafin ka dade sai ka ji shi a makogoro ya wuce. Magana mafi inganci azumi bai lalace ba. Akwai hadisai da dama na hujja, na san mun sha kawo su anan. Shi malam ya kafa hujja da ayat da Allah ta'ala ke cewa walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, a cikin suratul ahzab aya ta 5. Allah ta'ala yace babu laifi gare ku a cikin abin da kuka yi kuskure. In dai abu kuskure ne ya faru, to addini yana yafiya a kansa. Kaga anan sai yace ai ba da niyya ba, kuskure ne ya faru, ruwan ya wuce. Insha Allah ta'ala azumin ka yayi sai a kammala. Amma dai shawari na kuma a rika kiyayewa matuka da gaske. Kada shari'a ta ce in kai kaza a kuskure an yafe maka, kuma mu yi ta yin kuskuren ganganci. Don wani lokaci mu mutane muna da wahalan sha'ani. Idan shari'a ta yi sauki da ya kuma sai mu yi kokarin yi wa abun rukun sakainar kashi, sai kuma ganganci da sakaci ya shiga ciki. So a kauce wa ganganci, a kauce wa sakaci. Karka je ka ce ka shiga competition din hadiyar ruwa ne amma a dawo da shi kada ya shiga. Kuma ka ci a watan Ramadana za ka yi, kaga ai baka nemi a zauna lafiya ba. So duk wani abu na ganganci ko abun da ya kamata haka ko sakaci da Allah mu nisance shi. In yadda ka faɗa haka ya faru insha Allah ta'ala babu damuwa. Dukkan abun da ya shiga bakinka ko ka manta ka ci ko ka sha, duka wannan a sunna ba sa lalata azumi. In ka manta, wani ya ɗauko aboran da aka fara azumi zai ci ya bare zai ci, sai ce ba ana azumi ba, sai ce haka ne, amma waye ce ka tunatar da ni? Kuma wai sai wanne ne mai zama abokin gabansa, tunda dai hadisin yayi bayanin in amantuwa ne babu damuwa, wai shi a bar shi ya banta. To ai hadisin da yace in ka manta kuma ya dora wani hadisin kuma ya dora wani haƙƙin tunatar da kai in kai mantuwa ko kai kuskure. So kaga wannan ya zama akwai mai akwai son bulus. So da haka wannan duka sai a kiyaye. Allah ta'ala ya bamu ikon kiyayewa.